Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa musulmi masu albarka da suke cikin wannan shafi mai tarin albarka na TikTok, ina muku fata alkhairi, ina kuma roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya mana jagora zuwa ga ayyuka na alkhairi. Yomul Arba'a a yau Mercredi ce ranar Narba 25 ga wata na ainihin wato biyu na musulunci Safar, hijira 1447, ya yi daidai ga watan masu amsar albashi ga hukuma, 20 daidai ga wata na 8 Augusta miladiya 2025. Alhamdulillah. ‘Yan uwa musulmi masu albarka, ina amfani da wannan dama domin isar da godiya ta musamman ga ‘yan uwa musulmi masu kishin ƙasar Nijar, waɗanda suke wato masoya a gare ni, masoya game da bayanunuka da tunatarwa wadda muke muku dare da rana. Allah ya saka muku da alkhairi, kuma Allah ya haɗa huskokinmu a cikin aljanna firdausi gaba ɗaya. Kiran da nake yi zuwa gare ku shine bisa ga abubuwan da suke kai kawo suna tasowa, wanda na ga wasu mutane sun zama kamar baƙon abu gare su. Tunda ba yau ne aka fara ba, tunda aka yi juyin mulki shekara 2, ana yin waɗannan abubuwa, ana zage-zage, ana kashe hotunan mutane, ana haɗin lalakun magunguna da ƙarya da ƙazahi, duka dai ba irin wanda ba a yi ba. To abi ya kwanta ne, sai kwanan nan na abu ya taso. To na ga wasu daga cikin masoya wannan ƙasa ta mu ta Nijar, saboda gani yadda Nijar ta hau turba madaidaiciya, suna damuwa har suna mai da martani bisa ga waɗannan abubuwa. Ya kamata ku kau da kanku. Wannan shine kiran da nake yi. Ku kau da kanku daga gare su. Dama abin da suke da bukata su ɗauke muku hankali daga yin addu'o'i ga ƙasarku. Su ɗauke muku yin hankali daga yin fata alkhairi da bayyanar da ayyuka wanda wannan gwamnati mai albarka take yi dare da rana. A koma cece ku ce ana zage-zage a cikin social media, kar ku yarda ku biye musu. Ni dai iya kaina dai, duk wanda yake ganin na cutar da shi ko na zalunce shi, Allah ka zama shaida, Allah ka isar masa duniya da lahira. Ni ku in mutum shine ya zalunce ni, Allah dai shine masanin zaluncin din. In kuma mutum shine ya zalunce ni, to Allah ka isar mini duniya da lahira. Bakin ƙarshen magana kenan. Ku mai da hankalinku ga ƙasarku, ku mai da hankalinku da yin addu'o'i ga ƙasarku, ku mai da hankalinku da bayyanar da ayyuka ga sunan da Majalisar Ceton Ƙasa CNSP take gudanarwa dare da rana cikin Nijar. Ana ayyuka. Ku ci gaba da nuna ma duniya wa'annan ayyuka. Wannan shine bakin cikin wa'annan bayo Allah. Wannan shine abin da zai sa su wato bakin ciki ya kashe su, domin ko da wani lokaci aka ce CNSP wato ga aikin da ta yi, inkari suke yi. Ana ganewa? Saboda haka kar ku tamsa ma kowa. Niya da yaƙini akwai al'ummomi masu yawa waɗanda ke biye da ni social media, dan mutunan da yake da mutanen da ke biye da ni ɓangaren yanar gizo na TikTok sama da mutum 300,000 wanda in ni bidiyo suna kallawa. Kenan ban da lokacin kawo musu abin da bai da amfani a cikin kallon da suke mini. Ban da wannan lokaci ne. Ana ganewa? Saboda haka shi dai mulki, Allah yake bayar da mulki ga wanda yake so. Ya ga dama ya ɗoka ya baiwa mai girma shugaban ƙasa General Darme, President de la République du Niger, Abdurrahman Chani. Kuma duk wanda Allah ya ƙaddare sa da wani matsayi a cikin wannan mulki, Allah ya ƙaddara masa, kuma Allah ya basa. Babu kuma abin da mutum ya yi. Kwaɗo sai dai baƙin ciki ya kashe ka, ka mutu ka hwashe wurin baƙin ciki. Wa ma tasha'una illa an yasha Allahu rabbul alamin. Babu abin da mutum ya iya yi face abin da Allah ya ga dama. Haka Allah ya ga dama ya kawo Abdurrahman Chani. To haka kuma yake so. Da haka babu abin da kowa ya yi, ƙarya ne.
ku kwantar da hankalinku ku mai da al'amuranku ga ƙasarku ku ci gaba da yi ma ƙasarku addu'a ku ci gaba da yi ma shugabanninku addu'a da fata alkhairi Allah ka taimaki ƙasar Nijar Allah ka daga tutar ƙasar Nijar Allah ka buwayar da ƙasar Nijar jagororinmu na birni da na ƙauye Allah ka taimake su Allah ka shiga a cikin al'amuransu Allah ka ƙarfafe su Allah ka ƙara cusa musu tausayin talakawa a cikin zuciyoyinsu duk abin da yake alkhairi ga ƙasar Nijar da talakawan Nijar Allah ka cusa shi a cikin tunaninsu duk abin da ba alkhairi ba ga ƙasar Nijar da talakawan Nijar ko an ba su shawararsa Allah ka goge shi daga cikin tunaninsu bi rahmatika ya arhamar rahimin ya hayyu ya qayyum ya zal jalali wal ikram assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh